أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا منا يو الله غوديا سركي ميكوا ميكوماي داي زابيمو اشيكين وئنن تفيا نمسويا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يترامو فوانن وي ina magana zuwa ga halara na dukkanin shehunnai da suka yi mana muhadara da ma waɗanda suka saurare mu da dukkanin sarakunanmu na addini da dattijai da kuma iyayenmu mata da ƴan uwanmu da dukkan sauran jama'a almajirai ina ce da ku jami'ukum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala bayan gaisuwa lokaci ya tafi ina ta ma maulidi dai abinda ake so a samu kusan an cimma gori a ciki sako na Muhammadu Rasulullahi wanda ya fito a bakin shehunanmu ya kai zuwa ga al'umma a wannan dare da so na ne kawai sai in firin iPhone na 5 minutes kawai sai in ajiye kawai in ya so mu yi addu'a mu tashi amma Mr. Speaker ya kawo min wani takarda na ga ya zana kamar 16 minutes eh ai to 16 minutes nan watakila an dan dibi wani abu kadan daga ciki in ya so a bar ku ku je ku huta ina da wani su messages assalamu alaikum shehu wai 45 minutes ya saura yanzu cikin 16 nan wannan ma kana so za mu raba biyu ina da wayansu messages ina so in deliver shi ma al'umma na farko a wannan shekara maulidi da aka sai da shi a Madinatu Kaula a garin jagoran tafiya a Sheikh Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu the topic message is shi ne 2019 muke ko? Na'am. Sakon maulidi na kaulaha a wannan shekara shi ne al'umma kuso annabi Muhammad. Sako na biyu duk wanda ke neman ya zamana tare da Shehu Ibrahim ya shiga hanyar Shehu Ibrahim. Kada a saba ma Allah a yi koyi da annabi Muhammad. Wannan shine main message wanda a'a na Shehu radiyallahu ta'ala anhu suka tattara a dunkule bayan dogon bayani Larguci da Wolf the end of the program sako kenan al'umman manzon Allah ku so annabi Muhammadu so na gaskiya a cikin zukatanku idan kun ce ku muridai ne na faida na Shehu Ibrahim to ku bi hanyar sa kada ku saba ma Allah ku yi koyi da annabi Muhammad wannan shine message don haka mun kuma yi alkawali za mu isar Allahumma fashhad hal ballagtu mun isar da wannan sako abinda ke cikin wannan sako a dunkule duk wanda ke dankantuwa da wannan hanya ta wannan hanyar bawan Allah ya sani maganan shi fili yake shine Malam Hamis ya gaya mana nan maganan shi fili yake idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu in aka ce nan ga Muhammadu Rasulullahi yabi to wurin zan bi inda aka ce kuma fahin halla yawman in an ce manzo Allah ya saya nan to tafiya ta kare in aka ce tafiya ta kare akwai sauran magana kuma to wannan shine sako da suka ajiye ma dukkan muridi wanda ya kawo jiki a wurin kuma suna isar da duniya duka baki daya na farko kenan na biyu mutanen Italy ina muku murna kwarai da gaske
nan ko murna korey be samu wani irin hadin kai mai girma karkashin mukaddami guda mai fadi aji Allah ya karfafe ku akai amin abinda zai sa ku gobce Allah ya kiyaye amin amin Allah ya kama hannun shi ya dibiya ku bisa kan daidai Allah ya yassare muku biyayya zuwa ga yashi Malam Hamis mun gode messagein ka ya kai Allah ya saka maka da alheri jama'a Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine sababin taron mu anan bamu da kishi saboda shedan makiyi in ya fadi gaskiya bisa kan wanda bai so ko alkali ma ya fi karba ko haka nan ba akwai wani malami da ake cire shi a Sheikh Abubakar Aljazairi wani babban masani ne yana da talifat da yawa da ya rubuta har tafsirin alqur'ani ma aisaru tafasir da aka rubuta nashi ne a Madina ya rayu a Jami'atul Islamiyya a nan ya karanta ya rubuta risala musamman guda bisa kan maulidi ya fadi irin ra'ayin shi game da cewa ba abu ne da ya kamata a yi ba ya kawo dalilan wayansu mutane da kuma abin da yasa shi ya zabi kar a yi amma yace abu guda yake son duk duniya su sani masu sai da maulidin nan ba abin da yasa su shedo suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ji shi a cikin littafin shi yace yana son duniya kakkab su sani duk inda kaga mutane sun taru za su yi maulidi to ka tabbatar masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'an nan kuma yace son masoyin Annabi dole ne jama'a bai kare ba ya kare to duk abinda zaka yi a maka shedan kai masoyin Annabi ne inji Sheikh Malam Abace wai kai ka jira aya ko hadisi magana ta riga ta kashi duk abinda zaka yi in yaso duniya su maka shedan abin ga da kake yi kai masoyin Annabi ne to shikenan magana ta kare je ka saboda wallahi wallahi duk wanda ke neman sira ta gaskiya a wannan rayuwa da yake cikin al'umman ga babu hanya guda daya da ta kai kaunan manzon Allah a cikin zuciya rabu da shi da duk wani abin da yake yi walau amila ma amila da zuciyar mutum zai zamo kaunan manzon Allah ne na sosai dam to ina tabbatar muku duk abin da yazo da shi sai Allah ya kalli zuciyar nan ya yafe shi amma da mutum zai zamo yana koyi da manzon Allah dab da dab kafa bisa kan kafa amma zuciyar ba kaunan manzon Allah to wallahi Allah bai so sai sa akwai babban hasiri shine kulla ainihin soyayyen ta hakika good connection tsakaninka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine abinda yafi komai muhimmanci sa'annan ka bi aikin sa domin mun sani wanda ya so abu so na kwarai to zai yi koyi da abin ai kusan zamanin mai gashi dai wannan mutumin Jamaica nan mutane nawa ne ke tafiya cikin kurigunan su ba college college irin Ghana flag ba ne irin fullan shi ba sa ba har gobe ma akwai wasu wakokin shi da an sa kasetin yanzu rabin ku nan ga sun buga kasetin nan daga daya alkarshe haka nan ne ko ba haka nan ba me ya kawo wannan abun ya zo zamanin shi duniya suka so shi sai suka yi koyi da shi duk abin da ya yi karantar ma sun haddace shi to saboda shi idan so sai sa so ba dawa ba ne daga ga mutane gaba ɗaya da an sa wakan survivor suna hamsawa za su nan ba daga ba ba suna dawon suna son shi bane sun so shi ne da an fara suna saurare har suka yi sai sa so ba dawa ba ne awa da ka zo kana ga mun kana son wannan bane ba dawa ba ne no serious connection ne da yake tashi daga zuciya zuwa zuciya saboda shi Malam Ahmad ya gaya mana menene sirrin najahi da Sheikh Ibrahim Allah ya fifita shi da wannan faida shine ya rabu da kowa ya kama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun san wani magana Annabi Allah yayi shi kadi ne bawon Allah wa kullu ibadin abidu duk wanda ba Annabi bane to bawon Annabi ne kakkab
yayin da manzo Allah yake gari ira ya fita ya bar gida ya tafi cikin kogon dusi yaje zamna ka duba 14th century ago hali yau wanda yaje maka wanda ya taba zuwa garo ira cikin ko ya san wahalan da ake yi kuna kai kan dusin nan after 14th century the, 1400 years to shi dai wannan lokaci fa yanzu da duniya ya develop akwai fitila ana iya gyara hanya a yanzu ma in zaka hau garin ira ka san abin da akwai to which means 1400 years ago yaya ake yi tukuna hau amma manzo Allah ya rabu da kowa ya rabu da matan da yafi son tafiye da kowa da ƴaƴansa fiye da kowa yana fita in za shi garin ira zai dauki da binai kaman guda uku da ruwa ya kama hanya yaje zamna a cikin wannan kogo dan karamin kogo ne me yake nema ciki me kai shi wuri akwai wani yaro da yake kuwa kuwa wani yaro kankani ne ban so ina yin maganar shi wai abin wai manzon Allah ba ma san me zai zama ba in ba da aka ba shi annabci ba to ka gani irin wannan rashin imani da waɗannan kalmomi da ke maida mutum kafuri ta inda bai sani ba irin shi malam Hamis ya gaya mana jahilun murakkab jahili ya hau bisa kan jahilci amma ya fadi magana zuwa ga janibin annabi wanda wannan yana fitta shi imani bai sani ba shi dai abin da ya sani bin annabi ku gyara safu shi a kika muke zu a tattake kafafu mai Allah annabi Muhammad ya sifata hawari manzo Allah yake hawari in kaga suna sallah takiruna salatakum ala salati in kaga dan hawari ya su yayin sallah wallahi shi kare ne naka shi kare kaman kai baka fara ba in ana neman musulmi na kwai ce wanda in kaji yana karatu shekarai na naka in yayi azumi in ba alwallah zai yi ba bakin gabe budewa balle fadi abinda ba so amma mai manzo Allah ya ce ya farkuna minad din wayannan mutane haka suke son cewa ga bane addini takab ba ma zallan imani ba kamar yanda kibiya ke fita a cikin baka ji annabi Muhammad ya haka yake sallah mai kyau hakari na naka karatun shi shekari na naka azumin shi shekari na naka amma yana fita cikin addini kamar yanda kibiya ke saurin fita a cikin baka a sheda zallan kwaikwayo ne ga irin wanga kurum ai da shi fi ka zama babba amma me yasa ya lusu wannan ya lusu contacting mahabba na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai kun san labarin hadisin wani mashayi ya sha giya aka mishi haddi don Allah shin giya yake annabi ne annabi na son a sha giya sabon Allah ne ko bin Allah ko koyi da annabi ne ko saba ma annabi ne da aka mai bulala ya kuma je ya sha kuma aka kawo shi aka bubbuge shi da takalmi aka mai bulala ya kuma koma ya sha kuma da aka sake kawo shi sai wani sahabi ya ce kai wani dai Allah ya la'ance shi kullun sai ya sha yana Allah ya la'ance shi annabi ya juya ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce akul kakash kam kama bakin ka daga yau ka kara la'antar shi yana son Allah yana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to amma kaga yana shin giya ko amma mai annabi ya duba giyan da ya sha ko soyayyen Allah da annabi so saboda shi wannan message is very powerful kuso Allah kuso annabi Muhammad manzo Allah da yake zamne garin ira a lokacin da yake zamne wurin nan me ya kai shi wayannan mashiritan yara da suka yi gado masallatayya ana gaskiya kai gado masallaci ka kwace ka ce na babanka ne fine amma wallahi karatu shi ka koya Allah ya ji tausayinmu ya ji tausayin jahilan da ke cikinmu Allah ya tona asirin jahilai da ke magana da sunan musulunci saboda barnan da suke yi ma musulunci ya yi yawa kamar annabi Muhammadu kake cewa wai ba a san me zai zama ba haka nan ne amma abinda ke daban tausayi kai ne baka sani ba
da wanda ya karanta da kai amma sharrin da akwai idan baka sani baka ce ban sani ba she a sanar da kai kaka ce ba a sani ba maza Allah yana zanni gari ira me ya kai kwashi na kenan duk wanda ya ce maka bai san me zai zama ba sai da ka bashi annabci to ku tambaye shi zaman shi gari ira me ya kai shi pointin da nake so in gaya muku a nan ga alakan annabi da Allah madaukakin sarki na'am yayin da alakan yayi karfi ya kai wani lokaci manzo Allah sai ya rabu da komi da kowa ya tafi inda zai kadaita shi kadai saboda Allah wahidun ahadun ne fardu idan kana son ka sadu da shi sai ka je inda ba kowa sai shi hatta lokacin da Jibril ya sauka da ya sauka da wahayi na farko manzo Allah na cikin kogon nan ku ji da kyau rami ne haka na dusi idan ya shiga kofan da ya biya shigan nan gaban shi ba komai dusi ne kawai ba yana jiyowa yana dugon bakin kofa bane fa a'a bayan shi ke kallon kofa gaban shi bangon ne kawai saboda kana duwa rami ma wani kuda ya wulga balle dauke hankalinka a wannan lokaci yake alwa ba abin da yake ciki sai ambato Allah madaukakin sarki yana tafarkuri cikin halittar sama da kasa da neman hanyar da zai fidda al'umma cikin daudan da ya same su na bautan gumaka idan kana zaune inda baka expect kowa da wani ya zo ya siya bayan ka just like that jikinka ya baka nauyi saboda shi haka manzon Allah ya fi da saukar Jibril sai ya ji alaman wani kamar nauyi daga bayan shi sai ya juyo da ya juyo ga mala'ika Jibril a sahe annabi ya ce yana da kafadu 600 kowane guda in an bude ya fi fadin sama da kasa abinda ya bude bakin shi zai ce sai ya ce mai ikra ikaratu ku duba connecting nan ina son connecting ku da wani abu ku follow connecting nan menene raddin annabi muhammadu ma ana bai kare ni ba mai karatu bane ba karatu ka wani nan ba jibril ya ce ikra ya ce ma ana bai kare ya kama ya matse ya bar ayi zufa a sake so dai so biyu so uku ikra bismi rabbikal ladhi khalaq yayin da aka connect da sunan Allah yanda ka san an rubuta rubutu kan takarda ko kuma kan dusi da aka caccaka haka ayoyi suka tabbata zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam immediately ana connect ikra bismi rabbika sunan ubangijinka nan allazi khalaqa magana ya kare manzo Allah ya repeat ayoyin nan kamar yanda jibril ya karanta su bukata ya biya amma kai ne wa sai jibril ya bace nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito ina yake ina wanda ya magana da ni yanzu an karanta farkon ayoyi ne ikra bismi rabbikal ladhi halaq halakal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil kalam allama al insana wannan shine farkon ayoyin daga nan ga aka saya ba wuce ba abin da yazo daga bayan sai bayan shekara 10 sai bayan shekara 10 sannan abin sauran ayoyin da suka zo daga bayan suka sauka manzo Allah yana duba na ya duba na ya bace ina yake abin da nake nema na samu yanzu kuma ya disappear hal annabi yana cewa inni hashitu ala nafsi ko dai ban ji abin da nake ji bane a lokacin nan kowane steps ya taka sai ya ji dusi gaba da baya hagu da dama sama da kasa suna cewa ya Muhammad innaka la rasulullah as-salatu was-salamu alayka ya rasulullah as-salatu was-salamu alayka ya nabiyallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya diga kai zai kalli sama shega jibril ya bude kafaru da rishi da duka baki daya yana cewa ya Muhammad ana Jibril wa anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haka manzo Allah ya sauko yayi tattaki al'adan shi idan ya fita garul ira in ya shigo makka ko ina yaje sai ya je yayi tawafi sannan ya zo gida to amma wanga rana da ya zo a haka sai ya wuce gida gaba daya matan da Allah ya zabi mishi Khadija
bawyan Allah abida akila mai hankali wanda duniya ba a yi mace irin ta ba shi'ar ta banda Fatima duk duniya ba yi irin Hadija ba sam da ganin mijinta ta san abin da ya dame shi ta tashi ta yi mai hawawa tu ta shiga da shi lafiya yace da ita inni khashitu ala nafsi yau kan ina jin tsoron wani abu sai tsoron wani abu lafiya ba wani abu menene abin da ya same ka lokacin annabi bayan ya shigo gidan in ya daga kai yana ganin sama kuma yana kallon jibril yana ba ta labarin ga abin da ke tare da shi sai kana tsoron kana ta ba wani mugun aljanni ne wannan ba zai yi ba sai ta zamnar da shi ta kwantar da shi bisa kan kirjinta mata ku ji yanda ake namiji in ya fito gida da ya fito waje da stress haka ta dubiya shi bisa kan kirji ta gyara mayafinta ta ajiye mayafin na fita kanta jibril yana bacewa manzo Allah baya ganin shi kuma kana gani abin da kake gani yace ban gani yace tace Allahu akbar haka ta yi mai kabbara ta ce wallahi la yuzika Allah abada na rasi da Allah Allah ba zai kunyata ka ba ko miskala zarati saboda me jama'a idan mace ta ba miji ta yi shaida kan mijinta to inda ba sharri za ta mai ba maganan gaskiya ne ta ce innaka latasilu rahim wa tabilu kal wa tasduqu al hadis wa tu'inu ala nawahi bil haqq ga ka da sada zumunci ga fadin gaskiya ga daukan nauyin mutane ga taimakon wa'anda ke bukatan taimako duk mai wanga sifofi ba shi ba kujan Allah a lokacin da ta tafi da shi wurin Warkatu ibn Nawfal wani magana ya doke ni ya kai ni nan abinda nake so in gaya muku cikin wannan point connection annabi da Allah bi ismi rabbika sunan ubangijinka nan da yaji wannan shekolashin ya doke bluetooth ya wuce straight sai sa duk mai neman connection da Allah to ya nemi connection shi da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda shi akwai wata firan malam Ahmed Ture kullum idan aka je Isra'i karkashin summa da nafata da Allah da jibrilu ya bar hanya ya saura can aka tafi aka yi ya kusa ya kusanta to amma kun san wannan luga mala ya fidda shi tadalla fa'adla dalwa da qur'ani yace suratu yusuf menene fa'adla dalwa da masu waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum mai fa'adla dalwa me kenan matafiya suka zo lokacin yusuf na cikin rijiya sai aka ce fa'adla dalwa me fa'adla dalwa ya jefa me kugiyan shi idan kana sai waje zaka jefa kugiya cikin rijiya ya zai sauka eh to shine abduluhudin haka Allah madaukakin sarki ya hadu da Muhammadu Rasulullah sai sa at that minute nan inji Malam Ahmed wai idan kwaina zamne sai kaza ta zo in za ta sauka kan kwanya take yi tana bude kafadun tune ta yi sannu ta yi wani abu sai ta lullube kan kwata kwata eh to in kana son ka taba kwannan sai kai me idan ba kana son ka taba kwannan sai kai me to tun daga rannan Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'mini da mufradi da ya tak haka za ka karanta a cikin suratul tauba eh wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu ka san ko a Hausa in ka ce Allah da annabi su ya kamata ka yi yadda da me su ko shi to sai Allah ya ce sai ka yadda da shi to shiwa Muhammadu Rasulullahi sai sa a lokacin an zo lokacin da babu wanda shine hakikanin makamin fana'i idan ku ji sufaye suna cewa an yi fana'i ma'anar fana'i in aka ce fana ya kare sai sa idan ka zan nan ta lullube kwannan wanda bai ga kwai kwance ba a lokacin in ya zo mai ya gani kaza ha in ya zo wani abu ya gani
to amma wanda ya san kaman akwai kwai wurin nan to shine zai iya bada labari to wanda ya ga lokacin da kazan take sauka kan konfa to ka gani da jibril ya je da ya gani to an bar shi sidratul muntaha saboda shi shehu radiyallahu anhu yana cewa annabi muhammadu taraka rukiyan mustahilan li ghairihi da na fatadalla ni la hayrahi bai manzo Allah ya hawwan matattakala ya kai wani wurin da wanda ba shi ba bai isa ba shine mustahilan li ghairihi wanda duk annabi ba to bai isa ba to lokacin akai da na fatadalla irin na malam ahmad ture to daga ran nan ne Allah ya bashi wani irin kyautan da wani bai samu irin shi ba mutumin nan wai bai san yadda zai zama ba ko ba san shine wa ba in ba da aka bashi annabci ba ibnu asakir ya rawaici hadisi da sanadi mai karfi kwarai da gaske akwai shi a cikin asaisul kubra akwai shi a cikin dalailun nubuwa wani mutum ya zo ya tambayi annabi muhammadu mene ne farko sha'aninka ne ya ce sha'anina addu'an kakana ibrahim ni ne busharan isa sa'annan kuma uwata ta yi ru'ya abinda ke cikinta haske ne in ji annabi muhammadu rabular wayan haske ya fito mata na anna ma fi batini nurun wani irin babban haske ne a cikinta to amina mata mutane nawa taifi jama'a amina yaranta nawa don Allah ku reply na mana daya ya sunan shi annabi na da yan uwa bai da yan uwa ma sha Allah a shaka kuke yan uwa na wurin wani abu yan uwan uba kuma yana ciki baban shi ya mutu to kun san yan wanda manzo Allah ke da shi shine wanda aka shayar da su tare wa'anda aka shayar da su tare mun lura ko mun gaya muku kuma mata yanda suka shayar da annabi muhammadu wannan duk karatun mu riga mun yi shi ai kun san su ai na san wani ya kai min guda uku ciki yanzu ga amma ai mun san gidan da aka dade ana shayar da shi inda ya je ya koma ma zam ya rayu wurin nan ya sunan garin wurin halimatu sariya daga taif jazakallahu khairan a wurin wani kabila banu sahad kabilan banu sahad ita halima ta fito cikin kabilan banu sa'ad saboda shi ake cewa ta as-sa'adiyya mun lura ko banu zuhra kabilan uwar shi kenan amina ita ta fito kabilan banu zuhra amma halima lafiya wane ne in dai yana kusa da speaker ya make noise in kuka kashe ya fi ku kashe shi sam yawwa to ita alima ita ce wanda ta samu dadin kan daukan muhammadu rasulullah ta ba da labari da yawa amma kullum muka zo she mu je guje guje mu yi firan sama sama mu tashi inda za mu saurar firan taif da ya isa ku koshi ku san manzon Allah shine manzon Allah tun ba ai duniya ba rabu da maganar ya zo duniya tukuna wanda aka tambaye shi mata sabata nubuwatika yace wa adamu bainal jasadi war ruh yaushe ka zama annabi yace adamu na tsakanin gangan jiki da rai yace wallahi inni na nabiyyun wa adamu lamunjadilun fi tinatihi ni annabi ne adamu na kwabi cikin laka tukuna muhammadu rasulullah shine abin wasanka halima tace da zamu zo banda lafiya na aifi dana sunan dan nake son ku gaya mina ko kyauta kan sunan wanda aka shayar da shi shi da annabi muhammad yara halima nawa ne ma masha Allah na bar yaya mata su fadi muku kai in baka fadi ba na bar wan gai fadi
Allah muna son manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Please please yanzu da lashe bab mali yaran shi nawa ne wani ya gaya mini nace ya sunan man shi amfadi da gudu ko ba ga nan ba Muhammadu Rasulullah jama'a ku yi careful lungu kace kuna son abu ku bidi komai nashi ku shiga ko wani lungu yau zan bada wannan sadaka next haduwa ina tambaya ina da gifting da zan bayar Halima tana da yara guda uku wanda ta shayar da shi tare da annabi sunan shi Abdullahi sunan uban annabi Muhammad Abdullahi ibn Haris sunan mijinta Haris mun lura ko tana da yaran mata biyu sunan guda Anisa sunan guda Huzafa wanda ake ce da ita Shaimahu ita Shaimahu tana daga cikin wayanda suka goye manzon Allah wata rana da ta hada mai bebe shaidan kausa mata irin cizo yaran nan sai sa lokacin da aka zo aka yi yakin Hawazin da aka kamo ta sai ta zo tana ce da shi ana ukhtuka fir ridaa ana ukhtuka min ridaa ni yar uwarka ne tare aka shayar da mu fa amma guda ta rika ni da kai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta ma alamatu zalika Mike proof kaman ke ne domin lokacin shan mamma da shekaru 60 yanzu ana wani gafira sai ta tuna mai cizon da ya kausa mata ita ce ta fita da manzon Allah wannan rana Taif an yi irin wata irin bala'in zafi domin uwan ba ta son idon ta ya kau ga manzon Allah cikin harkan wasa sai ta doki manzon Allah sai ta yi gaba da uwan ta zo bata ganshi ba hankalinta ya tashi ina Shaimahu ta bi da shi a ji a nemo mata danta ita bata san kowa cikin ayan da ta fi ba shi Muhammadu Rasulullah saboda albarkan da ta gani don ba su da albarka wai ba san shi ba wannan ganin Shaimahu daga nisa daga annabi Sheikh Halima ta je da gudu irin fadan da iyaye kai mai ayan sunna zaki fita da shi cikin zafin rana kaza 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 sai ta ce ma kwantar da hankalinki karbe shi ki gani jikin shi sanyi rana baya bugun shi in muka fita ko ina da ranan ga ya rana girgije ke saukowa yake mishi inuwa karbe shi ke gani da ta karbi jikin manzo Allah sai da sanyi ya kama ta saboda sanyin jikin annabi Muhammad sai ma wuce take ba da wannan labari wannan Muhammadu Rasulullah Halima ta ce da muka shigo Makka kowa yana yawon neman wanda zai shayar don yunwa baka dokan yaro she wanda akwai baban shi don ya bada wani abu Nan kai gidan manzo Allah baban shi ya mutu sha wuce ita ma da farko da ta zo ta wuce ta yawo sauran abuyoyinta su sassamu ita ga rama don yunwa mamma ga yaro na kuka ba komai ciki daga karshe za koma zero shi da ce mijinta ku duba bin mamaki bari mu koma mu doki marayan nan wata kila tausayin shi Allah ya ji tausayin mu don Allah ku yi ma junan ku sa tunar he na'am na'am gaba da mijin yace je ki dauke shi sai ya yi su wed la Allah Allah ya ja'alu laki fihi baraka wata kila Allah ya miki albarka saboda abin da kika yi niyya ga haba Halima tana komowa ina marayan nan yanzu kin karbe shi wai ana mika mata ta gani don ba yadda ta wuce don ba mamman kowa suke karba ba isa haka mata jara ba da ta dibiya shi bisa kan kirjin lokacin mamman agun ke da alamar ruwarwa sai tana son ta mika mai wannan ya sha manzo Allah mai son dama dama ne sai ya buge tai ya buge sai ta jarraba ta har dama tana juya da na hagu tai niyya ya buge tana juya shi na dama yana kamawa sai kirjin ta yi cika da ruwa nan take eh me ji ya ce ya sha ya koshi lokacin Abdullahi danta yana kuka sai za ta juya yanzu ga wani kuma ya cika fa kai wani mamaki ke ga tana try ta bashi shi kuma yana buge hannu yana jinjiri yana gwadawa kani na na kuka kaki haka Halima jaki ta hau gurgur jaki ana dibiya ta kai tana hawa jakin na samun lafiya kafan shi ya warke ai two years taif ba ya dari ba da suka bar maka suna shigowa Taif sama ya sama ya doki baki Halima na shiga gida da annabi aka saukar da hadari kami a ce wani wata shukan su na shekara biyu da bai shigo ba duka ya taso
Alima tun da manzo Allah ya shiga Taif dabban ta guda bai taba mutuwa ba. Ragun da ke haifuwa da yana haifuwa biyu ne. Suna da wani rakumi da ya sufa ya gaji da kanshi ko sayarwa za ka yi baka so. Randa manzo Allah ya fara rarrafe da ya je taba rakumin nan nan take ta warke nonon ta ya cika. Alima na cika nonon unguwarta har da makwabta. Saboda Muhammadu Rasulullahi. Ba a san shi ba, ba ka san shi ba. Waɗanda suka san shi sun san shi. Muhammadu Rasulullah, kalmar mutum yana yafita yafa da irin wannan. A Taif aka saka kirjin shi, kun san abin da ya faru wurin. Da mala'ikan nan biyu suka zo suka doke shi, ya fita ne yana wasa shi da yara, kun san sababin fitan shi, Aliyu ba ta bar ya je ko'ina. Kuma idan sun je da dabbobi kiwo, shi dare suke komowa, shi yasa suna gajiya sun tashi su wahala. Kamin da sassafe kuma a kore su su fita, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam randa aka yaye shi bamma rannan ya bude baki ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, in ji Halimatu Safiya. First din da mamma ya fita bakin shi rannan manzo Allah ya fara kabbara. Ka karanta Hasaisul Kubra na Imam Suyuti, ka ga mamaki wane ne Annabi Muhammadu tun yana jinjiri. Baku karatu ana magana baku yi ana shede ku zo ku yi takkuwa kun yi gadon masallaci amma ba ilimi ba. Kun yi gadon masallaci amma ba ilimi ba, kai ka zo ka kwace ka ce na babanka ne, no problem. Amma ba karatu ba, karatu sai ka bar dariya, sai ka fara sa space ni na gaya maka. Don zamanin ga kwalba ake duba, in ka duba kwalba ya flash ido. Rana ta da ya tashi sai ya ce umma yaya kullun da rana ni kar gida, sauran yan uwana kullun su suna ce kana son ka tafi tare da su ne? Eh, ban son abin da zai bata maka. Ya ce ai ba wani bazancin batawa. Rannan da safe da ta tashi, ruwaya ya ce ta yi ma Annabi ado, ta sa mai kwalli, ta shafa mishi mai, haka suka fadi cikin ruwaya. Sannan aka kawo kayan sutura nan mai gagara irin na wanda in yaro ya sa shi ranar sallah aka sa mishi. To ranar aka yi ma manzo Allah operation na farko a duniya. Sai dai ka ce Allah ya ce ki shirya shi, yau akwai babban aiki gare shi. Ana fita da shi, sai ga mala'iku biyu sun zo cikin sifan wayansu manyan susu, suna sauka suka zama mutane, sai suka damki kirjin shi suka yi gaba da shi suka kwantar da shi. Sauran yara gaba ɗaya suka fashe da kara. Daga ciki akwai wanda yake ta girma tana da wayo, sai ta ce bayin Allah wannan da kuka gani maraya ne, in kun tafi da shi ba wanda zai karbo shi, ba ku samun komai. In kuna neman ku kama wani abiya ku, ku kama daya daga cikin mu. In kun kashe shi to kun yi hasaran banza, domin dama uban shi ya rasu. In kuna neman mu yi muku wani laifi ya muna ciwo, ku kama daya daga cikin mu ku kashe, amma wannan ne ku sallamo shi. Kun ji soyayya na gaskiya? Lokaci ya kare. Masha Allah, Allah akubar. Oh, to shi kenan, ka gani ko? Allah ya saka muku da alheri. Mutane Italy muna tare da ku, ai kun ji ga sabon maulidi ya karu ko? In mun zo za mu dora. Kar ku yi shakkar komai. Lokaci ya kare don shi za mu yi magana haifuwa in ya so mu sallami mutane. Karfe nawa kenan? 11:30 ma ya buga. Allahu akbar. To jama'a ya ishe ku, ga wayansu kalmomi zan gaya muku. An haifi manzo Allah ya zo duniya da kakiya. Da ya zo hannu kafa guda biyun gana sama yana kasa. Ku bar jin cewa kowa ya zo duniya shi ya kuka banda Isa wa. Manzo Allah ya faɗi saboda ladabi ne. Annabi da ya zo bai kuka ba. Da sujada ya zo, sannan ya daga kai sama ya daga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Haka ya sauka duniya ranar da ya sauka. Kuma an yi mishi kakiya Muhammadu Rasulullah. Aisha tana ba da labari, ta ce idon Annabi Muhammadu, kwayan idon shinga. Idan ka kalli kwayan idon in yayi arba da kai, shi ka sa kanka kasa, saboda kwarjinin da ke cikin kwayan idon nan. In ya share fuskar shi, in dare ne allurar ka ya fadi, shi ka sinci kasa. Bakin Annabi Muhammad, in yawun bakin shi ya shiga bakin yaro tun da safe, halmarance bai jin yunwa.
a lokacin da ake azumin Ashura manzo Allah yana cewa a kawo mai jalirai sai ya doki yawun bakin shi ya sa musu baki yaran masu ma sun yi azumi halmarance ba su cin komai idan yana cin abu ya cire ya baka kai da warin baki ya kare haka wata mace ta iske shi yana cin kilishi tace ya rasulullah a cikin zuciyarta ta fada da annabi ya bani wani kilishin ga dana ji dadi tana fadi cikin zuciyarta sai yanka wani ya mika mata aida na baki shin nan na fiso sai ya fitar wanda ya tattauna sai ya mika mata ai kai a zuciyarta take fada ai kai baka san shi ba Allah ya san shi wayan da suka san shi sai Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashi ya yi shaka da mai shi Amina sunan ubanta ba sunan uwarta da yau kun fadi she in ba ku fadi ba yau ba tashi yau dai ka fadi mun Amina ita tunani she ka fadi Abdullahi da Amina su aka musu aure a cikin watan Rabiu Awal. Na tambaye ga wani a cikin watan Rabiu Awal a cikin watan Rajab. Yana da kwana 15 Allah ya kaddara auren su. Auren wa'annan bayin Allah salkakakku zababbun zababbun zababbu. Amina da Abdullahi sai da aka gama zabe kowane na kirki tukuna aka zabo su. Saboda za su haifi zabebben da ya fi kowane zabe zabuwa auren. Sallallahu alaihi wasallam. To haka aka zanna halaka samu Rabi'u Awwal. Rabi'u Awwal ya cika da kwana 12. Malam Usman ya gaya muku riwaya kuma ya gaya muku littafi. Mun ji go al-bidaya wan nihaya na wani malami Ibn Kathir. Siratul Nabi na me na Ibn Kathir. A ciki akwai kaulin wa sahabban Annabi guda nawa? Guda biyu. Ya sunan su Jabir Ibn Abdullah da Abdullah Iwa Ibn Abbas. 12 ga watan Rabi'u Awwal. Ya dace da ranar Ladi da dare gobe da safe litani a wannan dare ne Allah ya kaddara saukan Muhammadu Rasulullah yayin da nakuda ya kama nana Amina a gida ba kowa tana jin wani abu sai ta ga alaman abin ya zo cewa gashi ba ta da wani unguwan zoma kusa da ita a wannan dare ne sai taularai suka cika sama fiye da kowane duniyar da aka taba yi a irin wannan haka suke saukowa daga sama dakin Amina saboda shi Shafa'u tana gidanta da ta fito she ta ga alaman taularai na sauka sai tana bin baya gidan wane ne daga wuri kaza ne har ta zo she ta tada Amina na nakuda saukan taularai ya kawo Shafa'u dakin na Amina saboda shi ita ce wanda ta tarbi haifuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin alimul ajsad kai dai lokacin ya rika ya kare daga karshe dai duk abin mamakin da zai faru ya faru a lokacin da za ta haife shi tana cikin dakin nan sai ta ga bangon ya sake wannan mata guda hudu suka zo suka zamna tace Hawwa ta ambace sunanta ita ta zamna bayana ta dibiya ne bisa kan kirjinta yace dab da wannan lokaci she wani haske ya fita mini wal a cikin daki na ina ganin kasan sha kwakwal ina ganin mafitar rana mafadar rana aka kafa tuta guda uku sama gaba dai aka gwada mini ruwan teku duk wani kifin da ke yamma yana zuwa gabas ba da labari na kudu na zuwa arewa yau za a haifi shugaban halitta haka nake gani sarari dabbobi kowa na cewa an haifi za a haifo mana rahmar Allah madaukakin sarki haka dai abin yake yi karshe dai saboda lokacin sai dai mu yi shi a haka kawai sai aka sauko da tuta daga sama fari irin silk fari far amma yana tare da kore kore kana ganin kore fari kore fari kore fari an yi shi kamar matattakala tun daga sab'a samawati har cikin dakinta to wannan saukan abin nan ne aka zo da su da mala'iku cikin sifan su wanda yake masu matukan ban sha'awa kwarai da gaske suna zuwa kishin ruwa ya kama ta aka bata ruwa ta sha aka samu wani soso ya zo ya shafi kirjinta nan take sai ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Shar al-mula wa sujadi, shar al-nabi al-awali, shar al-nabi al-amali. Jama'a muhimmiya, ku zo ku yi biki, ku tafi aiki a kan Allah sallallahu alaihi wasallam.